sai an samu makama, wanda ya rike annabi har abada ba zai samu annoba ba. Ka tsara mana komai in an giji ba a ƙi gari ba. Mustapha kan yayi wa fati sai da ya tsara mana komai, tun fakan ayyukanmu na gabbai har zuwa furci na kalamai, shi ya sai ta sabbai ya da kansu baiwar su siga baba. Shugaban yana so abinci sai ya zama mai amana ne shi kwa har kakurai na gidan shi amini dan mai amana ne shi ya sa kowa ya so shi har wa'anda wasi wautawa. Ka tsara mana komai in an giji ba a ƙi gari ba. Idan ka ba kowa gishi za ka zan baka tsoron komai, annabi ya tsara komai babu sarra ya rabba mukamai. Abatu suka zama nagartattaiwa ba su san gashi ba. Duba mulkin Abubakar ko Umaru ka samu misalai, sun yi komai cikin tsafta, koyi da annabi sun gai komai. Usman da Aliyu mazan fama a mulki ba su yi shirme ba. Ka tsara mana komai in an giji ba a ƙi gari ba. A duniya inda duk rikici ka ga yawa je ka dudduba su, zaka ga sun bar hanyar da Nabiyullah ya sassaita su, za su zan ba tsaro tsoro ya bi su ba za su san bacci